jama'a salamu alaikum. Abin da nake so da kai wa'azin da muka yi a Medile ka ajiye shi, wa'azin da muka yi a gurin gawa ka ajiye shi, wa'azin da muka yi a tukuntawa ka ajiye shi. Ina ka so ka ɗauko min wa'azi mai zafi. Kai jama'a salamu alaikum. Da kuka ga mu ba mun zo bane don mu ba ku maganin bindiga ko mu ba ku maganin basu ko mu ba ku maganin shawara. Mun zo ne muna tsage gaskiya komai dacinta. Yau ina so ka ɗauko min wa'azi mai zafi wanda muka yi a Bila. Abila a Abuja tun na wancan karnin ba na wannan karnin da muke ciki a yanzu ba. Mai malamin zai ce mu faɗa. Fitar mata. Jama'a salamu alaikum na annabi ya ce wa alaikum salam. Annabi ya kara cewa wa alaikum salam. To ai shiru a ji abin da malam zai faɗa. Ashe duk wannan gangancin da ake yi al'umma an gaya muku ashe fitar mata gaba ɗaya guda uku aka halatta a garin nan. Guda uku aka halatta amma yana zarta uku. To shikenan abin ya fita daga halal ya koma haramun. Na farko a haifi mace zuwa duniya. Kace me na biyu? Fitar mata. Bari malam yace na biyu daga zuwanta duniya kuma ai mata aure zuwa ɗakin mijinta. Wannan shine na biyu. Menene na uku malam? Fitar mata. Fitar mata daga ɗakin mijinta zuwa kabarinta. Wannan shine abin da aka halatta mata su fita so. Amma kana zarta haka to shikenan ka tafi wani layi. Mai gida salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai dan garin nan ne? Dan garin nan ne cikakke. Kana da aure? To in dai kana barin matarka tana fita to ganganci kake, ka daina barin ta tana fita. Domin na gaya muku yanzu halattar mata daga gidajensu guda uku ce, kuma duk ne muku bayani. Saboda haka jama'a sai a kiyaye. Saboda haka mu ba ma zuwa nan sai ta sati. Saboda haka kamar yadda muka muku bayani ba ma ba da maganin bindiga, ba ma ba da maganin bashi, kuma ba ma karɓar sadaka. Amma inda mai ba da sadakar shi kenan. To jama'a mun bakku lafiya. Hello? Yaya ina wuni ina gaji? A kan wata kina lafiya? A lafiya alhamdulillah, ya gida. Lafiya kada ya gari ya gida. Na ga gangon nan ne an sai da shi. Amma ga shi ba ya ware miliyan 2 ya ce a baki. Amma an baki ba naki bane, baki zaki riƙe ba. Miliyan 2 yaya? Kai. To shikenan ga nan zuwa, nan gode Allah saka da alkhairi. Gaskiya dadi ya kyauta. To ga nan zuwa yanzu. Amma na ji ka ce ba nawa bane, na waye? Ba mijinki zaki baya jajari. Mai gida na zan ba jajari? To shikenan Allah saka da alkhairi, mun gode. In an jima sai ki zo gida ki karba. Bari ya dawo sai na gaya mai dan zo karbo kuɗin. To shikenan. Salamu alaikum. Ai ba karen burge ne suka yi ba wallahi tallahi. Da ba ka zo kun wazi ba za ka dinga ruwa da komai ba. Mai gida ina zuwa. Ina gaji amarya. Da aka yi. Ai duka wajen nake. Ai na ji daɗin fita wajen nan. Kuma wallahi tallahi abin da aka faɗa aiki da shi ya kama ni. Saboda kare mutuncin ki da kare mutunci. To amma dai yanzu ba dai wannan ba. To ya aka yi. Ya aka yi. Yanzu dai gida nake so na je na dawo. Gida nake so na je yanzu na dawo. Ka ji babariya. To daga wajen masu wa'azi nake. Sun ce daga yanzu a ka'idar matar ta fita uku da kamar ba inda nake. Me gida? Fita uku. Ai fita uku aka ka'idar matar ka ta yi. Kin ga daga yanzu fita hayata tsakanin ke da fita waje. To. Da wanne? Allah ba inda nake. Na farko lokacin da mace ta fito daga cikin mahaifiyarta. Fita ta biyu daga gidansu zuwa gidan aure nan ke inda kikan. Ta uku sai dai mutuwa ta yi da ba fata ake ba. Me gida mutuwa kuma? Ai ba fata ake ba, amma na karanta abin ka'ida ne. Yanzu dai me gida na ka tsaya. To. Yanzu dai zan je gidan mu dawo yanzu na. Ke in Allah ba inda zaki. Kina nan ba fita. Ni kai me fa ake kira mu ba tsiya ba. Kamar yanzu in je gida in dawo. Ina alkhairin ne. Dan malamai na biyu. Me gida. Amarya. Sai na tafi gaskiya. Na gaya miki ba inda zaki. To shi ke. Zauna. Ba inda zaki. Hauka ake da fita. A ga lokaci. Ni in ban da hankali. Ban da tunani. Kuma da ki fita waje? Mu zauna shi ke. Zauna. Ya ma ka miki abin da ma ki zauna. Aba ta kafa. Allah ya ji zauna ki da. Ni da zauna.
ni ban zauna ki zauna. kai ka dan ka mai tsamin ya ga garan zauna zauna an kuskure ne abin madaka ta fita waje yanzu ka ga yanzu na ƙara fita ina nan ta zama inda ba wani abu ne ba ko na gida ka bayan ne da zaka fita ba abin da ka bani dan haka inda ka fita ka bar naka da ka dawo ka gani ina nan ai ba fita ai kai da ka iya fita ka je ka nemo mana ko can ma sai na irin abin da ake wa kaji an sa takata ta waje an sa ta ciki saboda kuskuren ko ya ki mutsa ki fita bana nan mun ta mai kula da ke a waje akwai dan iya a zauna ai wa'azi ba ƙarya bane ai wa'azi ba ƙarya bane yayi a rayuwa wallahi an dina ga ma baka ki dauka ai kawai da gaji an faɗa ma abu baka ji ba a ci ba kawai sai ka zo ka dinga cewa kaza da kaza me gida na'am fitar ta ka ce fa ko ta aje ko ta ki ce ba inda nake to shi kenan ba ban tsarki ya mu zauna mu ce babu hello yanzu ga nan zuwa na kusan zuwa tom shi kenan Allah ba inda nake kamar ya ai fitar da kika a baya ma sai na je masallaci na zo na yi kwana 3 ko sati ina kafara gida lafiyar ka kuwa hello ma ba inda nake wasu yana tafi Allah ba inda nake